baka tunanin jami'ar tsaro za su iya bibiyar mu domin su gano inda muke ta hanyar chat ɗinka? To barkaci. Za su iya bin kowace hanya domin su gano inda muke ta hanyar chatin da kake da mutane. Ina saurare, me yake tafe da ke? Ina so in taimake ka. Wa ya gaya miki ina buƙatar taimako? Lalle kuka tafka babban kuskure. Ya zama dole mu nemi Shamsiyya da ɗan'uwan ta Sani. Burikin mu ba za ta taɓa cika ba har sai mun ga bayan Najib da ƴan'uwansa. Ina mamaki yadda amana ta yi ƙaranci a duniyar nan. Na kammala soyayya.